So daga can kuma na ƙara samu wani kaya da ya fito a London. So daga can shi ma na wuce America, to shi sake kwana biyu ban samu damar zuwa ba. So amma I hope no problem. No problem. Okay, thank you. So ina fatan akwai wani abu nan special abu da na shirya miki wanda ke ma kwana nan zan tura ki zuwa Saudiya. So ina son yawa ina son ki je ki umara kike so ki ko haji haji dai ko okay no problem ba matsala zan sa za a miki visa tunda hajjin nan da za a yi in yi sosai sai ki je ko na gode sosai so in kika dawo ma insha Allah akwai mota dinki da na sayo miki dindi kadai ka ce na zo ma yar gata to na gode Allah saka da alkhairi kar ki damuwa ai dai kina tare da ni ba matsala komai kina so zan yi miki kin san shi so yana da mutuka amfani duk lokacin da ka nuna masa kai ma sai ka nuna mutunsa sai ka sai da so kamar gini ne idan ka fara shi daga foundation ya dinga tafiya so ina fata dai sai yasa muka yi magana da abban mu yace yana son ka no problem ba matsala ai yanzu zan gan shi kokwa ai baba nayi kokari yanzu mu ga yasa to amma kasancewar jiya na dada ka ingila so jiji insha Allah zan wuce America to shi yasa ban samu damar zuwa mun ga yasa ne ba ma da shi gobe ana cewa za a kara min girma zan zama GM na Dangote Allah sai shi ne na so a ce ana gama waliman sai yanzu mu gaisa da shi ma da kana ina ga zan wuce airport ne saboda an tura mun kaya daga an tura mun kaya daga can Belgium Allah je zan cire shaddan da yake jikina to na ga dani da ti so saboda ka san jirgin za ka hau za ka shiga to dole ka dan canja Allah baba Allah sarki Allah ya taimaka Allah ya riku yawa ga wannan dan abin nan din sai ai hakuri a dan taba ba ka san ci ma ci irin ta mutana ku mutanen turai ne kun saba da duk irin waɗannan abubuwa a can waɗanda suka fi wannan inganci baba wannan abincin wannan naman baban na chai sai in guda saboda ka san Ingila da America akwai irin suya din da suke mana Allah suyan da suke akwai na oven da ake sawa a ciki to suyan da ban yake so da yake ban saba cin irin wannan tunda na bar Nigeria zama na ba nan yake ba shi yasa ban saba cin irin wannan ba sosai baba Allah sarki Allah sarki to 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 amma kaka ce kai hakuri baba amma dan daure a taba ka san ba a mai da hannun kyauta ba dan na yi gara ka taba baba ai ina cin wani jirgi sai guda Allah sarki Zara Zara so mana baba kina kake yi din zaka yau da gana so baba yo baba gani kin zo kin zo na da mai yana gani ne yana ganin ka sannan kuma yana jin ka duk ƙarya da kake sharara mu shi yana jin ka daga yanzu kan da kuma ganin ka a kofar gidana idan ba haka ba za a yi katilan makatulan tsakanina da kai kuma ai uwa kuturwa kaka mai ya uba barawo wannan irin ita ce irin shadda can kasar waje ko kina ke wannan shadda ita ce ka zo mun da ita nan ban ci a me kala ta ce
Ashe ya sha zuwa da ita ma. Ya taba zuwa. Malam, baba san ka ji tsoron Allah. Shi firamin ƙarya kurare ne. Nayi haka ne saboda yanda kake ji kai dan zamani ne. To ni kuma na zama tsohon zamani domin ni ma na keto cikin zamani. Baba kenan baba. Dan haka abinda nake so da kai. Daga kanka sosai ka kalle ni. Kar ka sunkuyar da kai ka daga kanka nace. In ba so kake ne maka kwarmato ba daga kanka ka kalle ni. Baba sannan kaga wannan yarinya? Abinda take so a rayuwa zan mata. Ita kanta labarin ka da take bani ya nuna cewa kai ba mutumin kirki bane, ba mutumin arziki bane. Ina so in faɗa maka daga yau sai yau kana ƙara ganin gilmawarka ta kofar gidan nan. In ko ba haka ba za a yi katilan makatula. Wallahi sai an yi uwa kuturuwa kaka mai ya uba farko. Kuma yanzu ka tashi san ka ƙanin ƙafa ka kafi cikin ka bar min gidana kan na ƙara ganin sa.